kai ma jikinka yana yin irin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka? To idan ka san kana jin ƙaiƙayi a jikinka idan ka yi wanka, bayan ka yi wanka ka ji jikinka ya kama ƙaiƙayi, to saurari wannan. To abin da yake faruwa shi ne akwai abin da ake kira da aquagenic pruritus, wato wani ƙaiƙayi ne da yake faruwa idan mutum ya taɓa ruwa. Wannan dai cuta tana samun mutum kuma ya ji ƙaiƙayi sosai bayan ya taɓa ruwa, amma kuma abin yana da mamaki saboda babu ƙuraje, babu wani ja, babu wani abu dai a jiki da zai nuna cewa kana da rashin lafiya, amma dai za ka ji ƙaiƙayin ya dame ka. To me yake kawowa wannan ƙaiƙayin na lokacin da bayan mutum ya fito daga wanka? Wasu su ce cutar sanyi ce, wasu su ce meye da meye, abubuwa dai daban-daban. To masana dai sun ce na iya faruwa ne saboda na farko jikin mutum yana mayar da martani ga ruwan. Wasu cututtukan da suke jikin jini kamar misali irin su polycythemia vera ko kuma bushewar fata, su ma ana ganin kaman suna iya jawowa wannan ƙaiƙayi na fata. Ko kuma ka ga cewa in misali fatar mutum ta bushe sosai kamar yadda na faɗa. To shi dai ƙaiƙayin dai yana iya ɗaukar kamar mintuna 10, 20 wani har zuwa 30 ma ko awa ɗaya bayan mutum ya yi wanka. Har ma mutum ya dinga tsoron yin wanka, ya dinga cewa saboda jikinsa zai yi ƙaiƙayi. To me za su taimaka maka idan kana fama da wannan ƙaiƙayi bayan mutum ya yi wanka? Na farko dai shi ne ka samu ruwa mai ɗan ɗumi haka lokacin da za ka yi wanka, shi ba mai zafi can ba, shi ba mai sanyi sosai ba, a ɗan ɗumama shi dai haka. Sannan sai shafa man shafawa ko moisturizer, mutum yana gama yin wankansa sai ya shafa. Ko kuma a ɗan samu baking soda haka ko man shafawa a ɗan saka a ciki, misali ruwan da za a yi wanka da shi, musamman ma dai baking soda ɗin haka. Ko kuma a guji sabulu mai irin ƙamshi sosai ko kuma masu irin tsauri in an sa a jiki. Sannan bayan haka a tuntuɓi likitan fata domin ya yi bincike ya gano me yake faruwa da kai. Kada mutum ya ta zaune da cuta bai sani ba.